yadda muka faɗa kamar yadda muka sha faɗa, babban burinmu a wannan makarantar tamu mai albarka ita ce wato mu ga cewa kowane ɗalibi a makarantar nan ya yi khatman alƙur'ani mai girma da kuma karatu mai kyau. To amma wani mataki kuka ɗauka ko a yanzu? Menene matakin farko? Ta ina za ku bi har ku kai ga wannan burin naku? Amma ban san wannan ne, ina faɗa muku kamar matakin farko ne na ilimi, wanda duk wani ilimi da ya shafi addinin musulunci idan mutum yana son sa, idan yana so ya yi sa, wato ana so da farko dai ya zama na cewa ya sauke alƙur'ani mai girma ko? Haka ne ko? Ya zama na cewa da farko ya sauke alƙur'ani mai girma. To yanzu ku a wani mataki kuke? Menene burinku? Duk sati ku zo ku yi karatu. Menene burinku? Ku dinga tambayan kanku ko a sati menene burinku na wannan karatun da kuke zuwa kuna yi? Menene burinku? Ku riƙa tambayan kanku. Idan ba ku da buri, to zai zama na cewa kun zo kun daina. Ko da a ce mutum karatun da ya zama na cewa mutum yana ɗan karanta shi ko izu ɗaya ne ka karanta su a gaban malami. An gane ko? A ji maka, a ce maka wannan izun naka ɗaya daidai ne, ka dinga bautawa Allah da shi. Amma ga izu ɗayan fa mun raba shi gida 4. A gida 4 da muka raba sa, a hakan ma muna samun matsaltsalu. Amma dai na san akwai shakku. Wasu suna cewa sun iya karatun, amma idan suka zo gaban malami sai su ji kaman gaban zuciyarsu yana tsinkewa da sauransu. An gane ko? To gaskiya ya kamata mu sake duniyar da muke ganin ta, kamar da na sha faɗa mana. Ai tun misali tun tele muke ji ana cewa idan mutum ya mutu akwai tambayan kabari ko? Da farko za a ce maka waye ubangijinka, waye annabinka. An gane ko? Sai a tambaye ka kuma menene aikinka. Idan aka ce maka menene aikinka a wannan wajen, ba za ki ce ɗinkin hula bane aikina. Karatun Qur'ani fa shine aikinka fa. To kuma karatun Qur'anin ma tun a nan duniya a tsakaninmu ma, in wasu sun karanta muna ji ba daidai ba. Wallahi waɗannan ayyuka da kuke, ku yi shara, ku yi kaza suna da muhimmanci, amma kuma akwai abin da ya fi su muhimmanci. Ku ga kullum sai mun ci tuwo, kullum sai mun sha ruwa, kullum sai mun wanke kayan yara, kullum sai mun yi kaza ko? To a sati muka ce muka ware kwana 2. A haka fa mu ne yanzu 'yan gaban goshi, 'yan gata fa. Wani shi a shekara ma duk da mun yi a baya, amma Allah ya gafarta mana. A sati muka ce za mu zo mu ɗan karatu kaɗan haka. To don Allah abin da nake so da ku a ƙara ƙoƙari. Kun ga satin can duk da na san wasu dai suna da dalilai ba a samu an zo ba, amma to yanzu takaicin da za ku ji a satin can da ba ku zo ba, ya za a yi ku yi rikoban abin da ba ku samu kun yi sau. An gane ko? Mu ƙara ƙoƙari. Kamar yadda na gaya muku, wannan karatun dama ce. Akwai lokacin da ko ni zai zama na cewa ba na nan, ko kuma ku kuna so ku zo ku yi karatun. Akwai wanda muka fara da su da dama, wasu sun canza anguwa, wasu kuma ba sa ma garin. An gane ko? To don Allah dama ne muka samu yanzu, sai mu yi amfani da wannan daman mu ci moriyar abin da muke so mu kai ga cimma. An gane ko? To Allah ya taimaka. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Alhamdulillah. Assalamu alaikum.